بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني دان كونشي قلوب لين زواغا وهابيا وان ناجيريا كورا دونيا باكي دي اني زالا وان دا منفقا مدونيا چه ومتانا نمبا الله بني اقوانسو كوا يسان ابن دا سيكي با اديني بني ابن دا كي اقوانسو شيني cin mutuncin al'umma ba ta tarbiyyar yara lalata mutane da ƙarshe ma sun tabbatar da cewa abinda suke kai suke yi shine luwadi wannan Bello ya baya tabbatar da wannan magana kowa kuma ya gani to amma kuma abun mamaki abun kunya shine sai ka ji su ce wai su ne ahlus sunna sunnan wa na annabi Muhammadu ko nasu wannan ba sunnan manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam to abinda mai kokarin haskawa yara ne su gane su ga cewa izala ba addini bane siyasa ne kudi ake nema da mutane kalubale zuwa ga izala ko su fito su ga wa yara gaskiya ko kuma mu ci gaba da tana musu asiri wallahi tallahi kullun bi amin want to make it assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh me yanzu har abin ya koma masu gemu da gutayen wandona lawadi ya koma ga ahlus sunna mutanen mu ko Taji sai ga mutun da gemu da guntun wando yana jasatul istiraqa shekaran jiya yanzu ba ai sati guda ba aka kama wani limami ne sallah yake bayarwa dace min wallahi mallam mutumin ku ne don hajjatul istiraqa dace a to inda yana jasatul istiraqa lalle namu ne don mu duka jasatul istiraqa